Assalamu alaikum wa rahmatullah. To game da maganan wannan shi buka'ur rijal namu na kamfanin Ummu Hibba. Wannan mai kauri ne kala biyu ne gashi akwai mai akwai kuma shi mai kaurin. Za ku ganshi haka wannan farfaran din ya rufe shi haka to in kuka tashi amfani da shi za ku jujjuya da cotton bud haka. Saboda tsafta sai a dan diba a murfi wanda zaki amfani da shi ki diba haka kaman su biyu haka zuwa uku. Yin farko to shi mun riga mun hada duk wani kata'i a nan gurin maganan dadin mace maganan me irin taurin kan namiji rashin nuna miki jin dadi da yake in Allah ya yarda kika yi amfani da wannan za a samu abin da ake so insha Allah za a sami abin da ake so kuma zaki matsa ne kafin minti 5 ko 3 kafin ki je ki kwanta da miji zaki insatin da shi a lokacin Allah da zaki ji ni'imar da zai sauko a jikinki insha Allah ke da kanki zaki ji ni'imar da zai sauko a jikinki duk wani abu mun dai kokari wanda Allah dai kimso mana na yanzu mun saka sai dai kuma nan gaban Allah ya kara buda mana wani ilimin akai to shi kuma wannan na mai duk wani lalura na gaban mace wari karni hamami waye da maganan iska musamman ashik da yake saka mamata lalura in Allah ya yarda yana maganin shi sannan in zaki kwanta in kina yawan mafarkin namiji dare ma haka to ki rika insatin da shi ba sa son warin shi zai guje ki insha Allah to shine mahadin shi mayika ne na Islamic chemist duka muka har hada sannan kuma muka dan diga sinadarin da muka diga akai ko namiji ne haka ya cika kaikayi soshe soshi zaki ga namiji matsi da sauransu to shi ma in yana diba yana shafar sa shi wannan kenan yana shafawa in Allah ya yarda yana magani sannan ko irin kankancewa gaban shi din nan in yana shafawa in Allah ya yarda sannan a hankali Allah zai kawo mafita insha Allah.